بسم الله الرحمن الرحيم ودبر متيو تنا دا تاكن ريبتر لوكو تنبيايا دا لوكو تن على حيري ودياتا تبتا غا الله وبنججن تاليكي واندا اتكل للتافن سمي جرما يكي چوا وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وإدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والآفين عن الناس والله يحب المحسنين معنا ويغا وجن أيكة أيكا نجري دمينك سامو ببان غافرا دغا ألا ديكي ملكا الأمرنكم وكما سامي شغا الجنة دفات انت تاكي فات انسامدك أسا أنت تليت نيسبو دماسو صوران ألا دماسو نيسنتر عذابا سام suko wadanda suke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin da suke cikin yalwa da kunci da lokacin da suke da iko ko suke da rauni domin neman yardan Allah suke kuma hana zukatansu azabtar da wanda ya munana musu suke kuma yafiya ga wadanda suka yi musu laifi lalle wadannan suna cikin mutanen kirki masu kyautatawa kuma lalle Allah madaukakin sarki yana baiwa mutanen kirki da masu kyautatawa lada yana kuma yarda da su yana shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya yana sheda cewa lalle shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lalle Allah madaukakin sarki ya kebance wasu kwanaki a cikin zamani da wasu falala inda yake rubanya ladan kyawawan ayyuka a cikin su alhairai kuma su yawaita a kuma daukar darajoji Allah madaukakin sarki ya samar da duka waɗannan tagomashi ne saboda kwadaitar da bayan sa wajen dawwamar kusantowa zuwa gare shi da kyautata tsayawa a kofar sa lalle mai hankali na gaskiya shine wanda ya ribanci irin waɗannan lokuta da kyakkyawar niyya ya kuma kyautata ayyukan sa a cikin su ya kuma fuskanci ubangijin sa mai girma da daukaka yana mai neman hanyoyin da zai yawaita waɗannan ayyuka na alkhairai ya kuma bijiro da kabakan fatar rahamar Allah mai girma da daukaka النبي صلى الله عليه وسلم ينا تيوا لله أبنجيجن كما يجرما دات أو كاكا ينا دو سرانوكو أتشكم قوانا كين شكرا دسكي أتشكي دا رحم رسا سبو داكا كبجرو دا كاونا وكزوا غريسو تيو إدا رحم رسا تسامت إيدا جتشكم كو يزم توبا دي تبا تابي وابهر عبدا بابو شكا كان تيوا منا rayuwa ne a yanzu haka cikin waɗannan kwanaki da suke kan gaba wajen daraja gami da girma lalle Allah madaukakin sarki ya yawaita ladan ayyukan alheri a cikin su inda ayyukan lada suka fi yawa a cikin su idan muka gwa masu da wasun su kwanaki ne masu daraja kuma lokuta ne masu daukaka da Allah madaukakin sarki ya daukaka sha'anin su annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana matsayin su da falalar su a cikin waɗannan falala da daraja akwai cewa lalle Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa mai girma ya rantsa da su a inda Allah mai girma yake cewa wal fajri wa layalin ashr washaf'i wal wat ma'ana ina rantsuwa da hasken alfijir a lokacin da yake korar duhun dare da kuma darare goma da suke sanannu a gurin Allah da duk wani abu da yake bibiyu da wanda yake tilo a cikin komai mafi yawan malaman tafsiri sun bayyana cewa abinda ake nufi da darare goma sune goman farko na watan Zulhajji kuma lalle Allah madaukakin sarki baya rantsuwa da abu sai idan abin mai girma ne saboda haka rantsuwa da waɗannan darare girmamawa ne a gare su kuma daukaka matsayin su ne da kuma bayyana girman sha'anin su da bayani akan falalar su da kuma shiryatarwa zuwa ga muhimmancin su a cikin falalar da suke cikin su akwai bayanin cewa su din kwanaki ne sanannu da Allah madaukakin sarki yake cewa akan su wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am ma'ana
sambaci suna Allah a cikin kwanaki sanannu sakamakon irin yanda Allah madaukakin sarki ya azurta su da dabbobin ni'ima lalle kwanaki ne da musulmai yake samun taruwar muhimman ayyukan ibada irin su sallah da sadaka da azumi da haji wadannan ibadu a hade ba su tattaruwa a kowane lokaci sai a cikin wadannan kwanakin a cikin falalarsa akwai kasancewar su kwanakin da Allah madaukakin sarki ya fi so Allah madaukakin sarki ya fi so a gabatar da ayyuka nagari a cikin su sama da wasun su lokaci ne na samun riba da bude kofofin tsira fage ne na rigirge zuwa ga aikata ayyukan alheri annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu ranakun da Allah ya fi son a gabatar da ayyuka nagari kamar waɗannan kwanakin yana nufin kwanaki goma na watan Zulhajji sai suka ce ya manzon Allah har da jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah sai ya ce ko da kuwa jihadi ne wajen ɗaukaka kalmar Allah sai dai in mudan mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai kuma dawo da komai ba saboda haka ya kamata musulmi ya ribanci wannan babban falala da lada mai girma ta hanyar ƙara kusantar Allah madaukakin sarki da nau'o'i iri-iri na ayyukan biyayya da ibadu lalle a cikin ayyukan da Allah madaukakin sarki ya fi son a kusance shi da su a cikin waɗannan kwanaki akwai hajjantar ɗakinsa mai alfarma ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko Allah madaukakin sarki yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج معنى حجنا kasancewa ne a wasu watanni da kuka sani domin dai al'amarin haji sananne ne a wajen kutun zamanin annabi ibrahim alayhi salam wanda shine watan shawwal da zulqida da kuma watan zulhajj duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi daman kudurtan aniyar aikin haji a cikin waɗannan watanni ya kuma fara shi to ya kiyaye ladubban sa cikin ladubban aikin haji lalle ne mai harama ya tsarkaka ga barin kusantar mata da sabo na zagi da makamantansu haka ma ya nisanci gardama da ba'a ba tare da wannan sabo ko tare da mahajjata ne ya nisanci duk wani abin da zai kai zuwa ga fada da husuma duka wannan saboda mahajjanci ya fita daga cikin harami yana cike da tsarkin zuciya Hajji shine rukuni na biyar a cikin rukunan musulunci sai an yi shi ne aka cika umurni kuma da shi ne ake gafarta zunubai a kuma sake haihuwar bawa ya dawo sabo fil inda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda ya yi aikin haji bai saki bakin sa wajen zancen batsa ba bai kuma aikata fasikanci ba to zai dawo tamkar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ma'ana babu zunubi a tare da shi lalle hajji wani dama ne mai girma na koyon kyawawan ɗabi'u da falala domin a lokacin da musulmi yake rainon ɗabi'ar tsoron Allah madaukakin sarki a cikin zuciyarsa yake kuma koyi da yake koyi yanda zai yi wa sha'awarsa da zuciyarsa burki ya kuma yi ado da kyawawan ɗabi'u irin su fifita ƴan uwansa a kan kansa ba wai yin babakera a cikin komai ba ya koyi wadatuwa da kamewa na zuci ba roƙo da bara ko maula ba a kuma cikinsa ne musulmi yake koyan kamewa na harshe da kuma taƙaituwa akan ayyuka masu alfanu da bin doka da oda lallai dole ne mahajjaci ya aiwatar da kyawawan ɗabi'un musulunci a aikace domin idan ya gama hajjinsa ya zamo tamkar ɗan makarantar da ya kammala karatunsa bayan ya mallaki cikakken kyawawan ɗabi'u sun kuma zama masa jiki lalle muna ƙara tabbatar da cewa ibadar aikin haji saƙo ne na zaman lafiya zuwa ga duniya baki ɗaya haji gaba ɗayansa zaman lafiya ne da salama ɗaukacinsa aminci ne shi mahajjanci ba ya faɗa ba kuma ya gardama ba kuma ya razana abin farauta ko ya tsawatar da su balle ya kashe su Allah madaukakin sarki yana cewa يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم معنى يا قوة عندك إيمان دا الله kada ku kuskura ku kashe farauta a lokacin da kuke cikin ihramin haji wannan aminci bai takaita kawai wa mutane da dabbobi ba ya ketara har zuwa ga tsirrai lalle wajibi ne mahajjaci yayi zaman lumana har da tsirrai
annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wannan lalle wannan gari ne da Allah madaukakin sarki ya sanya masa hurumi ba a yanke tsirran cikin sa ba kuma a kai farmaki wa abin farautar cikin sa ba kuma a tsuntuwa a cikin sa sai da ninyar miƙawa mai ita lalle babu shakka wannan wani horaswa ne ga mahajjaci musulmi akan yanda mutane da dabbobi da tsirrai za su aminta daga cutarwar sa har zuwa bayan ya dawo aikin hajjin sa ya sauke farali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya ba mu labarin cewa musulmi na hakika shine wanda mutane gaba ɗayan su suka aminta daga sharrin harshen sa da hannayen sa a inda sallallahu alaihi wa sallama yake fadi a hudubar sa ta hajjin bankwana yana cewa shin bana fada muku wane ne mumini ba shine wanda mutane suka aminta masa a dukiyoyin su da rayukan su shi kuma musulmi shine wanda mutane suka aminta daga sharrin harshen sa da hannayen sa mujahidi kuma shine wanda ya sabarwa kansa da yi wa Allah biyayya mai hijira kuwa shine wanda ya kauracewa ayyukan kurakurai da zunubai a cikin ayyuka masu falala da ake son bayi su yi kusanci Allah madaukakin sarki da su a cikin waɗannan kwanaki masu albarka akwai azumi lalle azumi na cikin manya ayyukan biyayya kuma muhimmai wajen neman kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka Allah madaukakin sarki ya jingina shi da shi saboda girma gami da darajarsa yana fadi a cikin hadisul qudsi cewa dukkan ayyukan dan adam nasa ne in ban da azumi shi kam nawa ne ni ne kuma zan yi sakayya a kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya yi azumi na rana ɗaya saboda Allah Allah zai nesanta shi da wuta kwatankwacin tafiyar shekaru 70 saboda haka ne ake so musulmi ya yi azumi a cikin kwanaki 9 na watan zulhajji gwargwadon iko azumtar waɗannan ranaku suna cikin ayyukan da Allah madaukakin sarki ya fi so musamman azumin ranar arfa ga wanda ba su sami daman zuwa aikin hajji ba domin annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya keɓance azumtar ranar arfa a cikin kwanaki 10 na zulhajji inda Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ina tsananin tsammanin Allah ya sanya azumin ranar arfa ya zamo kaffara na shekarar da ta gabata da shekarar da za ta bi mata ranar arfa ɗaya ce daga cikin ranakun da Allah madaukakin sarki yake bayyana wa bayinsa da sifofin rahama da gafara da ƴanta su ga barin wuta rana ce da ake samun amsar addu'a ake kuma share kurakurai Allah madaukakin sarki ya yi wa mala'ikunsa alfahari da bayinsa da suke a doran ƙasa annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wata rana da Allah yake yawaita yawanta bayi gabarin shiga wuta kamar ranar arfa lallai Allah yana kusantowa zuwa ga bayinsa sannan ya yi wa mala'ikunsa alfahari ita ce ranar da Allah madaukakin sarki ya cika addininsa a cikin ya kuma kammala ni'imominsa arwaito hadisi daga sayyidina Umar bin al-Khattab Allah ya kara yarda da shi cewa wani mutum ba yahude ya ce masa ya amiral mu'minin akwai wata aya a cikin littafin ku kuna karantawa da mu yahudawa ta sauka mawa da mun sanya saukar ranar saukarta ta zama ranar idi a gare mu sai ya ce wata aya sai ya ce ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina ma'ana lallai kam a yau na cika muku hukunce hukuncen addinin ku haka ma na cika muku ni'ima ta a gare ku ta hanyar tabbatar da ku akan addini na kuma zaba muku addinin musulunci ya zamo shine addinin ku sai sayyidina Umar Allah ya kara yarda da shi yace lallai mun san wannan ranar da ma wurin da aka sauka wa annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin yana tsaya a filin arfa a ranar juma'a haka ma an so musulmi ya yawaita ambaton Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan kwanaki zikiri shine rayuwar zukata da kuma shine ake samun natsuwa da ta haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ma'ana su ne waɗanda suka yi imani da Allah zukatansu kuma suka yi sami natsuwa da ma can da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa na haƙiƙa
annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wasu kwanaki da suke da girma a gurin Allah ko wanda Allah ya fi so a gabatar da ayyuka a cikin su sama da waɗannan kwanaki 10 saboda haka ku yawaita yin tahlili wato fadin la ilaha illallah da takbiri wato fadin Allahu akbar da tahmidi da ko wato fadin alhamdulillah sayyidina Umar Allah ya ƙara yarda da shi yakan yi kabbara daga kubbar sa Amina mutanen da suke cikin masallaci su ji shi su kuma yi kabbara da kabbarar sa mutanen da suke kasuwa su ma su dauka da kabbara har mai na ta girgiza saboda gunji irin na Allahu akbar haka ma sayyidina Abdullah ibn Umar Allah ya ƙara yarda da su yakan yi kabbara Amina a cikin wadannan ranaku a ƙarshen kowace sallah kai har ma idan yakan yana shimfide da a majalisin sa da idan yana tafiya saboda haka an so musulmi ya bayyana kabbarar sa a wannan rana saboda girmama Allah madaukakin sarki annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shin bana fada muku mafi alkhairin ayyukanku da suka fi daukaka da darajar suka kuma fi tsarki a wurin ubangijinku suka kuma fi muku alheri akan kusa daukar da zinare da dukiya suka kuma fi ku hadu da makiya a filin daga ku kashe su su kashe ku ba sai suka ce na'am ya rasulullah sai yace zikirin Allah madaukakin sarki an ruwaito hadisi daga sayyidina mu'adh ibn jabal Allah ya ƙara yarda da shi cewa babu wani aiki a cikin ayyukan dan adam da yafi tseratar da shi daga azabar Allah da ya kai zikirin Allah mai girma da daukaka wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya yan uwana musulmi a cikin manyan ayyukan da bayi suke kusantar ubangijin su mai girma da daukaka a waɗannan kwanaki akwai yanka abin layya layya ibada ce daga cikin ibadun da ake yi wa Allah madaukakin sarki alama ce ta addinin annabi Ibrahim alaihi salam kuma abu ne da yake nuni zuwa ga sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mai girma da daukaka yana cewa ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب معنى وأنن كم دوك واندي جرم ما إبادون الله تولى الليين حكا ينا نونس أوران الله ديك أجكن زكاتا اللي لو كتن دعك تنبيع النبي صلى الله عليه وسلم اتشي واوات أن أبي الليين فا سيتشي سنر بابون كوني إبراهيم أكما صلى الله عليه وسلم ياتشي dan adam ba zai yi wani aiki a ranar layya da yafi da Allah yafi so ba sama da zubar da jinin abin layya lalle za su zo ranar lahira da kahon su da gashin su da kofatan su lalle jinin su yana zuba ne a wani wuri a wajen Allah kafin ya zuba a ƙasa saboda haka ku yi wa juna albishir lalle layya nau'i ne daga cikin nau'o'in taimakekeniya tsakanin al'umma da take samar da soyayya da jin kai da kuma haɗin kai tsakanin al'umma lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga rashi da talauci sun kama mutane sai ya ce masu duk wanda ya yi layya a cikinku kada ya rage wani abu daga cikin abin layyarsa bayan kwanaki 3 da shekara mai zuwa ta kewayo sai suka ce ya manzon Allah shin za mu yi kamar yadda muka yi a shekarar da ta gabata ne sai ya ce a'a ku ci ku kuma ciyar da wasu ku kuma adana wani sashi wannan abin da ya faru a shekarar da ta wuce mutane suna cikin halin rashi ne na so in taimaka a ciki a duk sanda aka ka a sami wadata da yalwa sai a yi amfani da maganar annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa ku ci ku kuma yi sadaka ku kuma adana wani sashi idan kuma mutane suna cikin kunci da rashi da talauci sai a yi aiki da maganar sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa duk wanda ya yi layya a cikinku kada ya rage wani abu daga cikin abin da ya yi layyarsa bayan kwanaki 3 ya kamata mu sani cewa kamar yadda layya take tabbatuwa da yanka haka ma take tabbatuwa da miƙa kuɗin layya ga amintattun ƙungiyoyi
domin su rarraba ga waɗanda suka cancanta musamman ga waɗanda ba su da damar rarrabawa kamar yadda ya kamata wannan ne zai bayar da damar isar da halayyar zuwa ga waɗanda suka cancanta na haƙiƙa ta hanyar as-sukuk haka ne kuma zai ƙara yada amfanin layyar a gefe ɗaya kuma ya yawaita ladanta hakan kuma yakan taimaka wajen isar da alheri ga waɗanda suka cancanta cikin izza da karama lallai abu ne mai matuƙar kyau game da wadata su haɗa tsakanin yin layya domin su yalwata wa iyalansu da ‘yan uwansu makusanta da kuma sayan as-suku domin yalwata wa sauran mutane da talakawa a wuraren da suke fi tsananin buƙata haka ma ya kamata musulmi ya yawaita hanyoyin ayyukan alheri da amfaninsu za su isko ma zuwa ga ɗaukacin mutane ya yawaita yin sadaka domin shigar da farin ciki da annashuwa a cikin zukatan talakawa da mabukata lalle Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da bayansa wajen ciyarwa yana cewa ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani da Allah da ranar lahira ku ciyar da wani sashi na abin da Allah ya azurta ku ta hanyar aliyun alheri ku yi gaggawan yin haka tun kafin ranar alkiyama ta zo ranar da dukkan ta alheri ne domin babu abubuwan da za su kai zuwa ga rikici ba za ku yi iya riskar abin da ya kubuce muku a duniya ba kasuwanci ko sadaka ba za su yi amfani a ciki ba ceton wani kuma bayan Allah ba zai yi amfani ba zaluncin kafirai ne zai bayyana a wannan rana saboda ba su amsa kiran gaskiya ba ya zo a cikin hadisi mai girma cewa dukiya ba ta taɓa na ƙasa saboda sadaka ba lalle muna ƙara muna matuƙar buƙatar haɗa hannu domin tallafawa marasa ƙarfi da kuma jin ƙan juna da kuma damuwa da damuwar wasu mu saboda ya yi ma maganar annabin mu sallallahu alaihi wasallam biyayya a inda yake cewa musulmi dan uwan musulmi ne ba zai zalunce shi ba ba zai kuma bayar da shi ba duk wanda ya tsaya wajen biya wa dan uwansa buƙatarsa Allah zai tsaya wajen biya masa buƙatarsa duk wanda ya yaye wa musulmi wani baƙin ciki Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin ranar alkiyama duk wanda ya sutota musulmi Allah zai sutota shi a ranar alkiyama haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kowane musulmi akwai sadakar da za ta wajaba a kansa sai suka ce ya annabin Allah idan ba shi da shi fa sai ya ce ya yi aiki da hannunsa ya amfani kansa ya kuma yi sadaka sai suka ce idan bai samu ba fa sai ya ce ya taimaki wanda yake cikin matsanancin bukata sai suka ce idan bai sami yin hakan ba fa sai ya ce to ya aikata alheri ya kuma kame gabarin sharri hakan ma sadaka ne a gare shi ya Allah ubangiji ina roƙonka ka taimaka mana wajen yawaita ambatanka da gode maka da kuma kyautata yi maka ibada ka yi salati da aminci ga shugabanmu hanki hasken idanuwanmu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullah